cewa duba bagun Ali bai san tsoro ba. Gaskiya ba ta ƙarya she ba tu ba bagun Ali bai san tsoro ba. Kwana mai abun fada shike tara dai mamaki wai wanda bai da kunya zai gyara gaskiyar aiki baban Ali bai san tsoro ba. Ba za su yi motsi ba kai fa sarki ne in ka fada ba a can zama ba kuguwar kankan ba ba kasa take ta dawa ba lokaci shaida ba za gane wane ne kai ba. Makon kura ba za ya sakare walawa ba dan macen giwa ba zai dishe na ayen toro ba cewa ba turun buba bin da bai tattara ba. Magani ciwon sanyi shehu ba duburi na ya daiman tausan bayi in yama zai kara gaskiya ta adar nan tayi duba rudin jagora ba zai fi ayan santal ba. Isa ga mulki gashi baya aikin gaggawa gashi ya daidaita ya tsaya yana kallon kowa gashi shike zartarwa cikin shiru ba zance ba. Malele ko ba za ya ja da dan sufaye ba ta bi karfin tsiye godiya ta sabai maula ba ga kikar aikin babu mai iyawa ba kai ba. Dare sai ga rana dai kuma ban mamaki bakin gamo bacin rana yau bar ruhi kaunar ka tana min kwana ni bana gane ba zan ado da kaya jazurba. Yeah.
na limamin farko wanda ya rike shagbato a rayuwa tai zai karko masu ji na su ji alƙawari na kauna na dauko sanniya ya gun mai mun da bai shirin fasawa ba annu ko kadan baitar rana sai gumin zuya kai yan maza suke layar zana rayuwa yin bayan ci mutan ciki ba sa suna ya tsaya kan aike shi yasa ba zai dau shirme ba maza suke shakar kallo banda baban in ya zuwa maza suke burin kallo banda ci dun wake sanya zuciyo yi sai zillo ira ta karewa zambata ne ba shi ba ya maganin gaba aikin dogo miricin kan dutse diginin da ba kai ne kango ya girawa gaskiyan ku wanda yau shi ne bango ba mu mamaki in mun yi ma ba za mu laifi ba maza baya suna kumbula mai gambo ya kike shirin fatan suna na fi karfin ki na ji ba za ya tauye motsi ba cikin sufar bayi shehu fatu suna ne abin kira ne gun bayi bani kaunar mai zargin katin ada bayan zumba fatu sai sai tani na ji labari ka dora karrayoyin mai rauni gani ni ma doran tau saboda kai ba danni ba bai san wasa ba da'irar manya ba mai zama ciki in ba su ba
abokin madi wanda bai fusar rai ko dai ba koriyar shuka in an kula ba ta koma ja ba Tai bai daidai ba ba mu neman abuwar wanda bai kiyaye kai nai ba tambiran jarum ta san ba ai wa raugwaye ba shi gwani na ne na san gwanin ka bai zarce nan ba bai zama halin gwani kunya na ba sabulun wanke dauda muna ta ne ba bai zo ba masu jayayya kallon marin sa bai zam shiryau ba hausa sin ce ba zai yi wa ce wa dogowa da ba mana nan mai kai ba naga ka kai ne har yau ruwan jira dai bai zo ba mai fito a ti in ka aje ba a canza ma ba dana dadi jaki kar abun bazan fokoe ba dai shiga te kusu na mai girma yara bayan mu sai ta mu karkasan ya mi fama damuwa ta kare gun mutun da yayi min alfarma mai dani na ka sannan ka saba zallalacewa janna amma ta fani sani layin dace a cikin kasa kar irauni dan baki jane domin jazuliji kan subdai ni dan tamamin lahi dan sharbu ba mai kan duba sine cikin sifar suna sai na gane zatin ma ashe fa shi ne motsina bai nufin tantance bai tikar rago baya suna ni masoyi ne dan sintuwa ba zai ban tsoro ba cikin gabatin yanzu ba ya tsaya kofar nan ta ka bashi ko bai roka ba halita ka su ma ba su ba da jinkirtawa ba sanya abdurrahman dauka kashi ko bai nema ba ya bankuce ni ne nayi daga umar wannan wanda ke bayani mai nauyi karbuwa karnan dauke abinda duk yayi min nauyi takabi taka dan abba wanda bai san tsoro ba
gaskiya batatsufa shehu fatu baba gun ali bai san tsoro ba.